lallai haƙuri haske ne a rayuwar musulmi. Ya ku uwana musulmi, mu kasance masu haƙuri ga duk halin da muka tsinta kanmu a rayuwa, walau na rashin lafiya ne, na damuwa ne, baƙin ciki ne, rashin lafiya ne, zalunci ne aka yi ma wani, ko rashin adalci ne aka aikata ma wani. Mu kasance masu haƙuri, domin Allah yana cewa wala man sabara wa ghafara inna zalika min azmi al-umur. Sannan ya ƙara da cewa inna Allah ma'as sabirin. Allah da kansa yake cewa lallai ni ina tare da masu haƙuri. An ruwaito cewa wani annabi daga cikin annabawa, al'ummarsa sun jife shi har suka fitar mai da jini, har ya kai da cewa yana share jini a fuskarsa, amma saboda tsabar haƙurinsa sai ya ɗaga hannu sama yana cewa Allahumma ghfir li qaumi fa innahum la ya'lamun. Allahumma ghfir li qaumi fa innahum la ya'lamun. Ya Allah ka gafarta ma al'ummata domin lalle ba sa cikin sani. Ya Allah ka gafarta ma al'ummata domin ba sa cikin sani. Amma abin da zai baka mamaki a wannan lokacin shine zaka ga mutum har jira yake dan uwansa ya aikata min wani laifi domin ya wulakanta shi, ya tozarta shi, ya ci mai mutunci, don yana takama da wata dukiya, ƙarfi ko mukami. Bai san cewa duk abin da mutum yake takama da shi a duniya to anan zai bar shi. Wani baiti yana cewa فأقبى كل شيء نحن فيه من الجمع الكثيف من الشتات. duk wani matsayi ko wani abu da muke da shi na daga dukiya ne, kuɗi ne, mulki ne, to ƙarshen shi watsewa ne. Allahumma ja'alna min ibadika sabirin. Ya Allah muna roƙonka da ka sanya mu a cikin bayanka masu haƙuri.